Assalamu alaikum. A yau zan ɗauke ku cikin tafiya mai cike da ilimi da fuskanta. Tafiya da za ta bayyana muku dalilin da ya sa wasu mutane suke nuna muku tsana, ko da ba ku yi musu komai ba. Wannan tafiya ba wai kawai bayani ba ne, amma darasi ne na rayuwa. Domin tsana da kishi ba su da ikon hana ka nasara. A yau zan yi magana domin ku fahimci cewa tsana ba ta da ikon dakatar da ku daga cimma burinku. Menene tsana? Tsana ba wai kawai rashin son mutum ba ne. Tsana alama ce ta raunin zuciya. Idan wani ya tsane ka ba saboda kai ba ne, amma saboda zuciyarsa ta kasa jure ganin kayan nasara. Tsana tana fitowa daga kishi, daga tsoro, daga rashin ƙwarin gwiwa, amma ka tuna tsana ba ta da ikon canza gaskiya. Idan kai nasara, tsana ba ta da ikon hana ka. Idan kai nagarta, tsana ba ta da ikon hana ka. Tsana kawai tana bayyana cewa kana yin wani abu da ya fi ƙarfin zuciyar wasu. Bambanci tsakanin tsana da kishi: kishi shine jin haushi idan wani ya samu abin da kai baka da shi, amma idan wannan haushi ya rikide yana iya koma tsana. Sai a cusa zuciya ta fara raina ka, ta fara ƙoƙarin rage darajar ka. Wannan bambanci yana da muhimmanci domin yawanci tsana da muke gani a rayuwa tushen su kishi ne. Amma ka tuna, kishi da tsana ba su da ikon dakatar da wanda ya san inda ya nufa. Idan ka san burinka, idan ka san nasararka, tsana ba ta da ikon dakatar da kai. Dalilin da yake sa tsana daga masana ilimin psychology. Masana sun bayyana dalilai da dama da ke haifar da tsana. Na farko, insecurity da self-esteem issues. Ɗaya daga cikin manyan dalilan tsana shine insecurity, wato rashin ƙwarin gwiwa. Mutane da ba su da ƙwarin gwiwa kan kansu sau da yawa suna tsaron wanda suke ganin sun fi su. Idan mutum ya kasa gina self-esteem, zai iya fara ganin nasarar wasu a matsayin barazana. Wannan yana haifar da tsana ba tare da wani dalili ba. Misali, idan mutum ya ga abokinsa yana samun kulawa daga jama'a, zai iya tsanar shi saboda zuciyarsa ta kasa jure wannan bambancin da yake gani daga wajen mutane. Abu na biyu, project wata dabara ce ta zuciya inda mutum yake jefa matsalarsa akan wani. Idan wani yana jin rauni, zai fara ɗora rauni akan wani ta hanyar tsana. Misali, idan mutum yana jin cewa ba shi da kima, zai iya tsanan wanda yake ganin yana da kima, domin zuciyarsa tana kokarin rage raɗaɗin da yake ji. Wannan tsana ba ta da alaka da wanda ake tsana. Abu na uku, social comparison theory. Masana sun bayyana cewa dan adam yana da ɗabi'ar kwatanta kansa da wasu. Wannan shi ake kira social comparison theory. Idan mutum ya kwatanta kansa da wani, ya ga cewa ya kasa, sai zuciyarsa ta cika da kishi, sannan wannan kishi ya rikide zuwa tsana. Misali, idan kai nasara a karatu ko aiki, wani zai iya tsanar ka saboda kwatantawa da yi da kai da kansa ya nuna masa cewa ya kasa, ba zai iya ba. Abu na hudu, childhood experience da upbringing. Rayuwar mutum tun yana karami tana da tasiri sosai akan halayyarsa. Idan mutum ya taso cikin yanayi na raini, cin zarafi ko rashin kulawa, yana iya tasowa da halin tsana. Wannan saboda zuciyarsa ta saba da jin haushi da rashin kwanciyar hankali. Misali, idan yaro ya saba jin ana raina shi, zai iya tasowa da halin raini ko da halin raina wasu jama'a domin ya ji daɗin kansa. Wannan yana haifar da tsana a rayuwa ta gaba. Abu na biyar, fear of competition. Wani dalili na tsana shine tsoron gasa. Mutane da yawa suna tsanar wanda suke ganin za su fi su a gasa. Wannan tsana tana fitowa daga tsoron rasa matsayi ko kulawa. Misali, a wurin aiki, idan wani ya fara nuna ƙwarewa, wasu na iya tsanar shi saboda tsoron cewa zai fi shi a wannan wajen aikin. Na shida, misalin rayuwa. Na san da yawa daga cikin mu mun taɓa fuskantar irin wannan tsana. Misali, kana iya yin nagarta, amma duk da haka wani zaka ga kawai ya tsane ka. Wannan ba saboda kayi masa laifi bane, amma saboda zuciyarsa ta kasa jure ganin kayi nasara. Wannan yana nuna cewa tsana ba ta da alaka da kai. Akwai tsana a zamantakewa. Tsana tana bayyana a gurare daban-daban. A wurin aiki, idan wani ya samu promotion, wasu na iya tsanar shi. A cikin abota, idan wani aboki ya ga kana samun kulawa fiye da shi, zai iya tsanar ka. A cikin iyali, yan uwa na iya tsanar juna idan kulawa ta bambanta. A cikin al'umma, bambancin kabila, jinsi ko matsayi na iya haifar da tsana. Amma ka tuna, duk inda tsana ta bayyana, ba ta da ikon dakatar da wanda ya san inda ya nufa. Idan ka san burinka, tsana ba ta da ikon dakatar da kai. Kishi na iya rikidewa zuwa tsana idan zuciya ta kasa jure bambanci. Idan mutum ya ga wani yana da abin da bai samu ba, sai zuciyarsa ta cika da kishi, sannan wannan kishi ya rikide zuwa tsana. Amma ka tuna, idan wani ya tsane ka saboda kishi, wannan alama ce cewa kana yin wani abu mai kyau. Idan mutane suna kishi da kai, wannan alama ce cewa kana yin nasara. Don haka ka yi amfani da tsana a matsayin karfafa kai. Ka bar tsana ta zama alamar cewa kana tafiya a hanya madaidaiciya. Yadda zaka kare kanka daga wannan tsanar. Idan ka fuskanci tsana, kada ka mai da martani da tsana, kawai ka nutsu, ka gina ƙwarin gwiwarka, ka yi amfani da tsana a matsayin karfafa kai. Idan mutane sun nuna maka kishi da tsana, wannan alama ce cewa kana yin wani abu mai kyau. Ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da nasara. Kada tsana ta hana ka ci gaba da tafiya. Ka tuna, tsana ba ta da ikon dakatar da kai daga cimma burinka. Na san da yawa daga cikin mu mun taɓa fuskantar tsana. Kana iya yin nagarta, amma duk da haka wani zaka kawai ya tsane ka. Wannan ba saboda kayi masa laifi bane, amma saboda zuciyarsa ta kasa jure ganin kayi nasara ne. Amma ka tuna, wannan tsana ba ta da ikon dakatar da kai. Dan ka ci gaba da tafiya, dan ka ci gaba da gina nasara, tsana ba ta da ikon dakatar da kai. Kamar tsana ta zama alamar cewa kana yin wani abu da ya fi ƙarfin zuciyar wasu. Masana sun bayyana cewa tsana tana fitowa daga raunin zuciya, kishi da tsoron gasa. Tarihi ya nuna cewa tsana tana iya lalata al'umma, amma idan muka fahimci tushensa,
za mu iya ɗaukar lamarin da nutsuwa. Idan muka fahimci cewa Tsana ba ta da ikon dakatar da mu, za mu iya ci gaba da tafiya. Don haka ka yi amfani da ilimi da ƙwarewa wajen fahimtar Tsana. Ka yi amfani da Tsana a matsayin ƙarfafa kai, ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da nasara. Kai nasara, Tsana ba za ta hana ka ba. Idan kai nagarta, Tsana da nuna kishi a kanka ba su da ikon hana ka zuwa inda kake son zuwa, sai dai ma ta zama maka matattakalar zuwa inda kake son zuwa. Tsana kawai tana bayyana raunin zuciyar mai tsana. Don haka ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da gina nasararka. Ka bar Tsana ta zama alamar cewa kana yin wani abu da ya fi ƙarfin zuciyar wasu. Ka tuna Tsana ba ta da ikon dakatar da kai daga cimma burinka. Ka samu cikakkiyar nutsuwa, ka yi nagarta, ka yi nasara, kuma ka bar Tsana ta zama alamar cewa kana tafiya a hanya madaidaiciya. Na gode.